La hadi bu sizi daga ana doğru fana biyu ina nan aba to ya akai ciki ne wallahi lafiya launi wallahi zai za wai wai zan raka shi yaje siyo doya okay doya to kai ne ka kai da doya amma mutum wallahi kai zama sai a shigo kai magana Ya ba, ne ne, kuma so so, kuma san wata kiyar, kuma kuna cikin bulki, kana shan jani. Me ranka ne? Allah mai yafi, kuma ka ga ka ja mana ko?